Wala aboki na yunwa nake. Tanziya za a yi kenan. Ya kamata mu je in samu abin da zan sa a ciki na. Na za mu je. Kai! Aka tuna mini. Akwai wani wurno siya sport. Yana sai da kaji da tsire. Ya kamata mu je in dan samu gwada. To shi kenan mu je ba matsala sai mu je wajen gasa. Wani lokacin ka daga ma mutum biyu na su daga su kama ma tsaba girman kazan su tana bayan gaje gani ba wasa aya na tabbatar da cewa abun nan da Allah taimako nake bukata dan Allah ka taimaka da kwani naira 100 ne sai faru dan Allah ka taimaka mu ɗan sai ma a don kutumar ubanka